ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin cewa ya kamata a ce duk wasu mawaƙa sun fito sun yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka idan kai ɗan ƙasar Nijar ne to tabbas mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Chani to yana matuƙar burge ka sosai matuƙa. Haka zalika mutane da yawa daga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu babban burinsu shine a yanzu haka su ga cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Chani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa ba tare da ya sauka a kan kujerarsa ba. Wani waƙa da aka bayyana cewa mawaƙi Hamisu Breaker ya wa shugaban ƙasar Nijar ɗin, mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan waƙa. Haka zalika mutane da yawa suna so su ji shin da gaske ne mawaƙi Hamisu Breaker ya gwangwaje shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Chani da waƙa ko kuma ƙarya ne, wanda a yanzu haka waƙoƙin suke yawo a social media. To tabbas a yanzu haka a maganar gaskiya ita ce mawaƙi Hamisu Breaker bai yi wa shugaban ƙasar Nijar waƙa ba, kawai dai mutane da yawa ne suke bayyana cewa ya mai waƙa amma bai mai waƙa ba. Amma kuma ba mu sani ba ko nan gaba mawaƙi Hamisu Breaker ɗin zai fito ya gwangwaje shugaban ƙasar Nijar ɗin da waƙa. Kuma a yanzu haka mutane da yawa su ma suna bayyana yadda suke ganin cewa tabbas a yanzu haka idan har ka kasance ɗan ƙasar Nijar kuma mai kishin ƙasar Nijar to tabbas ya kamata a ce ka zamto mai ƙaunar shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Chani ɗin. Muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki kuma Allah ya kawo mana ƙarshen maƙiya ƙasar jamhuriyar Nijar gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro da zarar mawaƙi Hamisu Breaker ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa to tabbas za mu kawo muku wannan waƙa ku saurara ku ji a halin yanzu domin mutane da yawa su amfana da wannan waƙa. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka mai sauraro dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suka saurari wannan rahoto. Kuma yanzu haka mai sauraro kana fatan cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Chani ya ƙara maimaitawa ko kuma kana ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka ya sauka da kan kujerarsa ya bawa hambararren shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum, wanda mutane da yawa a yanzu haka burinsu kenan a bawa hambararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum mulkin ƙasar ta Nijar. A yanzu haka mai sauraro muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu. Muna fata Allah ya ci gaba da dafa mana akan al'amuranmu na yau da kullum. Amin summa amin. Wuri yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ki kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.